yi nura yaya dalila ai sun taso da kasuwanci a hannunsu suna tabbar da mutane mazan aure da matasa ga sunan da dadin baki su hada nan sai su kulla shan ka canja murya kamar sunsu gaisuwansu ma daban ne zaka ji su suna cewa kullum zannusa kai uwar kodai kiki aure kina yawo turan shi baki iya ba amma kina da diploma diploma da gaisuwa ga ado kamar dawisu amma ba su san komai ba suna rudi mutane domin su lallabe su ga mutuwa yayan dalila suna yawo a duniya nan suna rudi mutane domin su lallabe su ga mutuwa yayan dalila suna yawo a duniya nan suna rudi mutane domin su lallabe su ga mutuwa yayan dalila su shigo duniya
isha ya yi anabci me anabci tana cewa mata duka babai za su aure na miji guda daya isha ya yi anabci me anabci tana cewa mata duka babai za su aure na miji guda daya mu za mu aure ka za mu ci yaya kan mu sannan mu so tura ka kan mu amma kai za ka zama mai gida mu za mu aure ka za mu ci yaya kan mu sannan mu so tura ka kan mu amma kai za ka zama mai gida mu kuwan zamanin nan mata suna neman maza mu kuwan zamanin nan ko waye yi hankali mu kuwan zamanin nan mata suna neman maza mu kuwan zamanin nan ko waye yi hankali abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya abin da yake faruwa a shekarun mu na baya zamanin mu na yanzu anabci tana shikawa mata suna neman maza idan ka zagaya duniya damuwa iri daban-daban mata suna yi yawo domin babu mazan aure rayuwa ta yi tsada kowa ya yi hankali kar anabci ta shika a kanka isha ya yi anabci mai anabci tana cewa mata guda bakwai za su aure na cewa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya mu za mu aure ka za mu ci yaya kan mu sannan mu so tura ka kan mu amma kai za ka zama mai gida mu za mu aure ka za mu ci yaya kan mu sannan mu so tura ka kan mu amma kai za ka zama mai gida mu kuwan zamanin nan mata suna neman maza mu kuwan zamanin nan ko waye yi hankali mu kuwan zamanin nan mata suna neman maza mu kuwan zamanin nan ko waye yi hankali abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa abin da ya sun ya fada shi ne ke cikawa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya isha ya yi anabci me anabci tana cewa mata guda bakwai za su aure na miji guda daya isha ya yi anabci me anabci tana cewa mata